komai ya zama ɗan banza. In ka shuka gurjima sai ya zama masara. In ka shuka albasa ma kaga ya kuwa ya fito. Kadangare ma sai ya zama kamar tunkiya. In ka shuka rake ma kaga alade ya fito. Zamani komai dan fara ya bayyana a zuciyan kuwa. Wannan kamar babban yaya. Malam da ajiye keke na zaka ce keken ka. Keke na ne wa. Na je sayan dankali a shagon sai da magani. Kafin dawo na samo keke na ta haihu. Yanzu kuma dan kucin gaya da kai zaka ce wai keken ka ne. In ban da daƙiƙi ka taba gani inda keke ta haihu? To kai nan ba ka dan basira da Allah. Wanya ne da ni wallahi. Allah ma hukacin banza ban keke na. Me san ka ne? Sanda ba za ka yi ta ba. Za ka fi ƙarfin mu ma. Magun, magun. Rabe, zan kibe ka da mari yanzu. Gwagwace na. Ai biki sani ba. Ka ci dan waken nan ka ji yanda yake. Allah ya kiyaye, Allah ina neman tsari da ka tsare da cin wannan dan wake abincin kaza. Wannan kaza ce za ta ci wannan dan waken. Sai dai kaza ko ki juye wa ragunan can yan tumakin can abakin can wannan dan waken. To mu kaji ne kenan iyayenka da muke cin dan waken nan mu kaji ne? Idan na ci wannan ka san wanda kake ga maganan nan? Gwagwace. Na ci wannan dan waken likitocin duniya rankata kaf sai sun hada kaina. Ba za a gane me yake damuna ba. Kaman gum, kidi kame kina gum,